yin arwalla bayya cika arwalla bayya yin arwalla yana tsoron taɓa ruwa. Dalilin wannan sai kaga ya bar yin sallah akan lokaci, ya bar yin sallah a lokacin jama'a, a cikin jama'a, ya bar kiyaye tsarki akan lokaci. Dalilin na tsoron taɓa ruwa ko makamanta haka, alhali bai san ba da akwai rangwangwame da shari'a ta yi ma ɗan adam. Shi dai ibada ake so ka kiyaye, wannan rangwamen an maka sauƙi ne don ka kiyaye ibada ka yi ta akan lokaci, domin shari'a tana so intizami ga bawa shine ya dawwama ya kiyaye. To shari'a daman bata da tsanani, da ta umarce ka kai sallah da sauransu, tabbas da akwai wahalhalun da kan iya samun bawa da tsanani. To shari'a din musulunci tana da sauki, shi yasa a hukunce da dama Allah yake karara cewa yana so ya rangamta ma dan adam, domin dan adam an halicce shi ne mai rauni, dan adam rauni gare shi. Sannan kuma hallo Allah maɗauki sarki da ya bayani akan tsarki babba da karami shine wanka da kuma da yake suna arwalla a cikin ayatul wudu wal ghusl ko kuma ayatul tahara da Allah maɗauki sarki ya bayani. Kuma baitin haka sai bayani ɗan mutum wanka ya wajibta akan shi ko kuma da yake da suna arwalla ta wajibta akan shi amma babu ruwa, ko kuma ga ruwan amma baya iya amfani da shi saboda rashin lafiya, saboda tsananin sanyin da zai iya cutata ma jikin shi, kamar mutum mai masu ko makamantan haka, wanda zai iya tasiri akan rashin lafiyar shi da sauransu. Sai Allah ya nuna cewa mutum na iya yin taimama, shine arwalla. Wannan mai yake suna badalin arwalla da badalin wanka shine taimama, wanda za ka buga hannunka a kan ƙasa ka shafi huskarka da tafukan hannayenka, shi kenan ka gama. Wannan sauƙi ne addinin musulunci ya kawo. Wani zai iya cewa me yasa to haka? Sai Allah ya ce yana nufin ne ya rangwanta ma al'umma, baya buƙatar tsananta ma al'umma. Shi yasa addinin musulunci sauƙi gare shi, ya zo ne da addini mai sauƙi mai rangwame. Duk in ka ga tsanani wallahi man shaɗin shi ba daga addinin musulunci ba ne, wasu ne suka kirkiro suka tsora wa kansu. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa wannan fa tafarki ne na annabi Ibrahim, wannan addini, yani annabi Ibrahim zaɓaɓɓen Allah, badaɗin Allah. Sannan kuma addini ne wanda yake mai sauƙi, babu tsanani a cikin shi. ɗan uwa mu san da cewa dalilin sauƙin wannan addini shi yasa aka wa mutum rangwame, musamman a babi na arwalla da kuma tsarki wanka. Mun ga rangwame abin da ya shahi taimama, sannan kuma daga ciki da akwai rangwame abin da ya shahi mutumin da ya sa kofi, takalmi na fata da ya kamar safa, ko kuma mutumin da ya sa safa, ko mutumin da ya sa takalmi. Da akwai rangwamen da aka yi mishi, zai iya yin shafa a saman da yake suna kuffin shi, a saman safa shi, kowanne an ɗora mishi hukunci bakin gwargwaro, amma da sharaɗi da hukunce-hukuncen kowanne. Ya tabbata a sunan manzala su sama, manzala ya yi rangwame, ya faɗi a baki kuma ya aikata. Hadisai aru sun zo akan haka, malamai sun yi ijimai akan cewa ruksa ce, rangwame ne, an maka rangwame. Mutum idan ya sa mazaunin gida, idan ya sa hukki ko ya sa safa, ya sa ta wuni ɗaya da kwana ɗaya, na da dama ya yi safa, ya yi shafa a sama, ba ƙasa ake shafa ba, sama ake shafa. Maimakon wanke kafa sai ka sha wahala ka huta da sauransu, shari'a ta ce wannan mata ma rangwame, ishafa a sama. Ko kuma soja ma'aikaci yana cikin daji da sauransu, cire wannan takalmin da sauransu zai iya ɗaukar wajen minti 15 a gurin shi, sawa maidawa aka yi mishi rangwame, ya yi shafa a sama. Kuma daman kan mance shari'a musulunci ta baka rangwame da ka zo sau ya kai ka can nesa wajen masallaci, babu cinwuɗa ga tsananin rana, shari'a musulunci ta ce ka yi sallah da takalminka. Kawai abin da ake so ka tabbata takalmin nan bai da kazamta. To kaga wannan din rangwame ne shari'a musulunci ta yi, amma da dama mutane su dinga tsanantawa kansu ta ɓangarruka da dama.
kenan mutum zai iya shafa akan haka, akan takalmi ne, kan huffi ne, ko kuma da yake da suna kan safa ne. Amma malamai ke cewa safar ta kasance nau amma mai kabri ce wanda za ta yi kama da huffi, ba safa ba ce ba wanda karera wanda ana ganin wata kai tsaye, ko kuma mai filla ana ganin gurin da ake wankewa. Kenan mazaunin gida zai yi shafa wuni ɗaya da kwana ɗaya, shine sallah 5. wanda ɗan bulaguro ne zai yi safa wuni 3 da kwana 3. kenan in ka duba za a ga sallah 15 zai yi safa. Ya zamto daga cikin sharuɗukan da aka sa mutum yake ba shi dama ya yi shafa, ya yi arwalla cikakka tukwana ya sa hufin nashi, ko ya sa safan nan nashi, ko kuma ya sa takalmin nashi. Bayan kayan arwalla cikakka to za ka yi shafa har zuwa ga adadin muddar da aka ajiye maka, lokacin da aka ajiye maka, mai zaman gida ne ko kuma ɗan bulaguro ne, kamar yadda bayani ya riga ya gabata. Ya tabbata a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Sannan kuma hallo ɗan uwa malaman fiqh suna cewa ababe guda 3 suke warware maka damar ci gaba da shafa akan hukunka. Na farko janaba ta same ka, wada, ko kuma jinin haida ko jinin biki game da kiyamace, to za ta hudda ta wanke kawarta a arwalla cikakka. Ko kuma lokacin ya riga ya wuce game da ɗan zaman gida wuni 1 da kwana 1, ɗan bulaguro kwana 3 kenan. Ko kuma mutum ya hudda hufin, ya hudda safar tashi, takalmin nashi, kuma arwalla shi ta warware kahin ya maida. Kidan kaga hukunci ne wanda malaman fiqh kowace mazhaba sun yi bayani akan shi dalla dalla. Kidan sauki ne aka kama, ya kai bawon Allah kai amfani da wannan saukin. Sannan kuma hallo na daga cikin rangwamen dai da shari'ar musulunci ta wa ɗan adam, don mu san da cewa kawai addinin musulunci abin da yake so in an umarce ka kai abu, ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tu, abinda aka umarce ku yi bakin gwargwado baki iyawa ku. To addinin musulunci sai ya dora maka mataki mataki. Ka sa rawani, zai wahala warwarewa rawani da sauransu, ka sha wahala kan ka riga ka lallaɗe gashin kanka ga baki ɗaya, ka sa rawani, kana da dama ka yi shafa a kan shi. Maimakon shafa a kan gashi sai ka warware rawani da sauransu, in ka wanke huskarka da sauransu, in ka zo shafa a kai kawai ka yi shafa a kan rawani. An baka dama, manzon Allah ya yi haka a hadisi wanda yake muttafaqun alaihi. A garin gwami ne aka kama ɗan adam, maimakon ya ka sha wahala ka yi ta tsananta makanka. Wannan ma na daga cikin rangwame na shari'a, ya tabbata a hadisi haka manzala sa yake. Kuma game da mata malamai suke cewa mace in ta sa ɗan kwali ta lullube kanta ta yanda babu wani gashi wanda ya huta daga kanta, tana da rangwame. Inda akwai tsananin warware wannan ɗan kwalin tana iya shafa a kan shi. Haka wannan rangwame na aka kama iya mace, musamman in ka tsaya ka duba kaga wannan hukuncin yayi daidai da a ce yau iya mace tana bulaguro a gidan kar za ta yi arwalla ta hujja ɗan kwananta da sauransu. Kaga addinin musulunci in ya kawo rangwame tabbas da akwai fa'ida shi. Yau in mace tana gidan kar za ta yi bulaguro, ko tana cikin kasuwa za ta yi arwalla ko makamantan haka, kaga addinin musulunci yace kar ta hujja ɗan kwananta, an mata rangwame ta yi shawa a sama. Wani ba he ya ganta ba, hijabinta ta bar hijabinta ta yi wanka. Kaga addinin musulunci sauki gare shi, bai yi da tsanani. Shi yasa malamai sun yi bayani akan cewa idan mace ta kasance za ta samu tsanani da wahala wajen warware ɗan kwalinta ko hijabinta huddawa saboda sanyi ko saboda wani abu na uzuri wanda malamai suka yi bayani mai tsawo akan shi, to tana da dama ta yi shafa akan haka, da sharaɗi amma ɗan kwalin ya zamto kamar rawani ne ya rihe dukkanin gashin kanta. Sannan kuma hallo ya zamto ɗan kwalin da ya rihe dukkanin gashin kanta kamar rawani kenan. Ya tabbata ummu salama ɗaya daga cikin matai kun manzon Allah da Aisha radiyallahu anha sun kasance hakan suke suna shafa akan gashi kaso. Al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya karrara wannan matsala, yayi bayani akan ta filla da sauran malamai na musulunci. Rangwame ne shari'a ta yi, Allah taimaka. Sannan na daga cikin rangwame wanda shari'a ta yi
shine idan mutum ya samu karaya aka sanya mishi itace na karaya, ko kuma mutum ya samu karaya aka sanya mishi simintin nan na likita da ake sawa na karaya, zai yi shafa a kan shi, ba wanke shi ba zai yi, ba bulbula mashi ba zai yi, kawai yadda da dama mutane suke fahimta. Mutum ya je ya dinga karawa kan shi microbat da cututtuka kala-kala, abu ya rufe ya yi wari saboda jahilci. Wani ya taba zauwa a hadisi ya tabbata, wani ya an fasa mishi kai sai aka sa mishi tsumma aka ɗarme, shi ne yadda na ba ta same shi, suna cikin bulaguro ne tare da ɗan uwan shi, sai ya tambaye su yace da ba ta same ya zai yi wanka. Sai suka ce ba mu gani dole ne ka zuba ruwa ka wanke jikinka gaba ɗaya. Ya zuba ruwa ya yi wanka, ruwa ya shiga cikin ciwon nashi ya faɗi ya mutu. Da aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahu, wanda suka bashi wannan fatawa sun kashe shi. Kaga hatsarin ka tsananta ma mutum yana da rangwame ka ki bashi rangwame. Manzo Allah ya ce maganin jahilci shine tambaya. Duk da hadisi yana da rauni, amma malamai suna yawan kawo shi akan bayani akan muhimmancin a bayyana ma mutane rangwame, dan kan mutum ya bayyana cewa mutane sun dauki addini abu mai wasa da sauransu. Wannan hukunci ne, in kace zaka yi tsanani kai da kanka wata ne ka shiga halin da zaka shiga wahala, ka shiga tsanani. Shi yasa manzo Allah yake cewa wannan addinin duk mutumin da yace zai tsananta wa kanshi ya dauki abu da tsanani a cikin wannan addini, wallahi sai wata ran ya ji ya kasa ce kai na kai inda ban na iya, dole ne ya ja baya. Shi yasa bawan Allah ka amshi rangwamen Allah, ka yarda in dama ta samu, in kana da dama ka yi, in baka da dama ka yi bari, amma dai ka san hukuncin. Kuma in wani ya tambaye ka ɗora shi akan hanya mai kyau. Wannan lokaci ne wanda ya kamata a yi bayani kenan akan shi. Kenan itace na karaya ko kuma siminti da ake sa na karaya na likita, za a yi shafa a saman shi sawa'an a arwalla ne ma ko kuma a da yake da suna wankan janaba ne, duka ana shafa a kan shi na rashin lafiya. Sannan kuma da dukkanin mulsaqatu tibbiya, shine iskot din da ake sawa akan ciwo da bandeji da ake sa akan ciwo, dukkanin su ana shafa a kansu. Hatta da kusan gurin ma in ruwa ya kai za a iya samun matsala, ka shahi daidai gehen gurin ruwa ya kai za a iya samun matsala, saboda da dama su jahilci yana ɗaukar su je su dinga hallar kansu. Kaga mutum ana ce mishi matafiya ce, shi kuma ba komai bane ba, ciwon nashi la'alla baya buƙatar ruwa, ya zo ya kara mishi ruwa, hannu ya rike yana wari yanda ka san burodi an sa shi a cikin ruwa tsura na shayi, yana wari yana zub da mugunya, ba komai bane ba jahilci ga addini. Allah kiyaye, Allah ta albarka, Allah ta alkhairi a cikin abin da muka gani. Allah manzana sa muke cewa ya ku bayan Allah kusan da cewa Allah madaukakin sarki yana cewa yana so in yayi maka rangwame ka yi riko da rangwamen shi, kamar yadda in ya zo maka da hukunci cikakke yake so ka yi riko da shi. In ya zo maka da hukunci na azima, cikakken hukunci wanda babu rangwame da shi, yadda yake so ka yi shi, to in ya baka rangwame ka yi amfani da shi. Allah ya taimaka, Allah ya alkhairi. Wannan shine rangwamen da shari'a ta yi cikon wannan khutbar mu ta da ta riga ta gabata ta satin da wuce. Mun yi ishara zuwa ga wannan hukunce-hukuncen a gurguje don kasa iskali, insha Allah sai muka yi bayani akan haka da Allah. Muna amfani da wannan damar mu isar da ta'aziyya ta rasuwa ta ɗaya daga cikin manyan jigajigai na da'awa ta sunna a wannan gari na da magaram da ƙasa ta Nijar, shine Sheikh Al-Allama Muhammad Bala Malam Dan Tsoho, wanda ya rasu a rana ta Talata, aka binne shi ranar Laraba da Barci. Allah ya kanshi, Allah rahamce shi, Allah sa kwanciya huta ce. Wanda wannan bawan Allah da dama mutane sun faɗi alkhairan shi da ayyuka na alkhairi nashi, kuma kowa ya gani. A ƙarƙashin shi makarantu da dama ya assasa da'awa ta sunna, dukkanin rayuwar shi ya ta yadda ita akan da'awa ta sunna. Allah shi kanshi, Allah rahamce shi, Allah sa kwanciya huta ce. Sannan kuma hallo ya assasa turba ta da'awa ta sunna, ya mai da hankali akan ayyuka na alkhairi da albarka. Sannan kuma da akwai ayyuka da yayi wanda
da dama yani kaɗan ne za ka samu mutumin da ya irin wannan ayyuka, kuma mutum ne wanda kowa yana mishi yabo na alkhairi wajen mu'amala kyakkyawa, wanda babban malaminmu Sheikh Malam Shu'aibu shine abokin rayuwar shi ne, kusan su ne dai wanda da awade ta sunna ta hanyar su ce ta hanyar almajiran su ce ta yatsu a wannan gari. Allah saka musu da alkhairi, Allah ji kanshi wanda ya rasu, wanda kuma ya saura Allah ya kare shi, Allah ƙara mishi lafiya, Allah ɗaukaka zurriyar shi, Allah kiyaye shi, sannan kuma hallo shi malam dan tsoho Allah ji kanshi, Allah ramje shi, Allah sa kwanciya hutawa ce, Allah sa na baya su yi koyi da shi ya rabbi ya ubangiji. Allah ɗaukaka da awa ta sunna da kira zuwa ga addinin Allah da kuma tabbatar da tauhidi, Allah tabbatar da aqida ta musulunci, Allah ya tabbatar da tauhidi ya rabbi ya ubangiji. Allah ji kanshi, Allah ramje shi, Allah sa kwanciya hutawa ce. Wannan haka ce rayuwa. Ya tabbata hadisi manzo Allah ya ce ilimi fa za a amshe shi ranar tashar kiyama, kuma ta yaya za a amshe shi shine malamai ana amshe su da kaɗan. To mutuwar malamai ba karaman abu bane ba, kuma muna amfani da wannan dama muna maika ta'aziyya zuwa ga dan uwa wanda suka shahi yan Najeriya da sauran kasashe akan mutuwa na Malam Tahir Bauchi. Allah ya kanshi, Allah rahmace shi, Allah sa kwanciya hutawa ce, Allah tabbatar da alkhairi da albarka. Wannan shine da'awar sunna. Da'awar sunna da'awa ce kyakkyawa, da'awa ce wadda ta kwanciya hankali. Idan mutum ya rasu za ka yi mishi addu'a, idan mutum ya rasu za ka yi wace ayyuka na alkhairi nashi. Allah ya taimaka, Allah sai alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma wannan abin da muka gani na hukunce Allah sa mu samu damar amfani da su, mu samu ladan su, kuma Allah ya tsare mana al'amurka yanda Allah ya ba mu shari'a mai sauki mai rangwame. Allah ka kawo mana sauki da rangwame a cikin wannan kasa ta mu ya rabbi ya ubangiji. Allah muna kai Allah ka kare mana wannan kasa ta mu ya rabbi ya ubangiji. Allah ka kare mana shugabannin mu ya rabbi ya ubangiji. Malaman mu wanda suka rasu Allah ya ji kansu, Allah rahmace shi, Allah sa kwanciyar mutace. Wanda suke da rai Allah kare su, Allah ɗaukaka su, Allah tabbatar da zurriyarsu da digadigansu akan wannan addini na musulunci. Mu kuma mabiya Allah tabbatar da digadiganmu akan wannan addinin musulunci da neman ilimi da yaɗa addinin musulunci da yi wa addinin musulunci hidima. Allah mu bayu ne a gare ka, muna da buƙatu na alkhairi ya rabbi ya ubangiji. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi ya rabbi ya ubangiji. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Marasa lafiya Allah ka ɗaukake musu, Allah ka yaye musu wannan rashin lafiyar ya rabbi ya ubangiji. Allah ka tabbatar da wannan ƙasa ta mu, Allah ka kare mu da dukkanin wanda suke nufin mu da mummuna ya rabbi ya ubangiji. Allah ka maida musu aniyarsu. Shugabannin mu Allah kare su, masu gwagwarmaya wajen tsare wannan ƙasa Allah kare su, sojoji da sauran ma'ikwanta Allah kare su, Allah tabbatar da su ya rabbi ya ubangiji. Masu aiki manyan ma'aikata Allah kiyaye mana su, Allah tabbatar da su akan ayyuka nagar na kwarai domin tsamar da wannan ƙasa da wannan hali da muke ciki ya rabbi ya ubangiji. Allah ka yassare mana ya rabbi ya ubangiji. Wannan sanyi da muka shiga Allah ka hujja mu lafiya, cututtukan da ke ciki Allah ka kare mu ya rabbi ya ubangiji. Allah muna roƙa Allah ka hujja mu daga wannan sanyi lafiya. Allah ka saya ya raka mu har zuwa ga Ramadan. Allah ka kai mu zuwa ga Ramadan mu azumce shi, mu yi ibada, mu samu lada da kuma alkhairin da ke cikin shi ya rabbi ya ubangiji. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Aqimus salat.